taɓa haɗuwa da wani application na editing ɗin hoto wanda ya bani mamaki kuma yake burge ni sama da kowane kaya irin wannan ba kai ko face up ya kaci gaskiya. In zan muku misali wannan lokacin da za ku ga wannan gashi nan Tosa bai turo mu lokacin da na yi downloading application ɗin nan to na haɗa da wani hoton waya na da yake cikin waya na Muhammad Ali bari ku nuna muku shi na haɗa daga ciki na editing ɗinsa. To asali farkon hoton baƙi ne amma kuma da in je wannan shine hoton to amma kuma da in je in sashi application din na je wato application din yana dawo da kala na je da in dawo da shi gashi nan za ku ga pictures da in dawo da shi gashi ya dawo da kalan cikin hoton shine wannan. Sannan kuma wancan hoton da na fitar cikin WhatsApp din na hoton wani abokina ne da ya turo min turo min wani hoton sa in gwada kenan bayan da gwada da nauyin nawa so da ni take gwada da nan shin kun ga wannan shine hoton da ya turo min black and white so amma status na gaba za ku ga gashi nan wannan shine hoton ya mai da mar kalan sa a ciki. Sannan kuma babba abu mamaki shine ba iya mai da kalan ba yanzu kuka lura ku duba za ku ga hoton zai motsi bari in shi status mu gani za ku ga shi ne yana motsi to wannan motsin duk a cikin application din zaka sa idan kuka kula daga nan gemin sa za ku ga shi nan gemin baya motsi yana tsaye kuma bakin ma za ku ga ya danyi wani kala kan nan to dishi ne amma kuma da wani application din da zaka saka wannan fuskar nahi ya dinga motsi sannan ka saki kowane kalan magana kake so zai maka da wannan application yanzu kamar na shika za ku ga shi nan za ku ga shi ne yana motsi to wannan duk da application din zaka hada. Sunan wannan application din kuma Pixelup zaka iya zuwa kan Play Store din kai download din shi in kuma ma ba ka so ka sha wahala kai ka je ka wajen comment dina kai ko da nice ko good ko thank you kai comment ko da mai kai comment kawai ko da emoji kai comment kawai zaka ga dan aje muku zan ce ga link din nan zaka ga wani blue din link sai ka taba shi zai kai ka direct yanda zaka yi download wannan application din a Play Store so gashi nan daga nan kasa inda nuna muku da wannan ara so amma application din yana amfani da data sannan kuma gaskiya akwai tallace kamar yadda kuka sani su mai riba su ne masu irin application na da editing din hoto idan ka je zaka editing za su nuna maka tallace su ma wannan shine riwar su so idan na bude data na haka na bude application din sannan wannan application din zaka iya sa hoto ya motsi kamar yadda ga muku to ga abubuwan nan daban-daban ne nan na gefen nan animate din shine wanda za ku ga na wancan abokin nawa wanda yake sa motsi shi kuma wannan da scratch din nan shine wanda misali idan hoton iri iya ta dadin nan ne ya wani kokkoke sai ka dauka kai scanning din shi in ma a wani PDF scanner ne kuma wani kalan scanner ne dai balle ma ga tutorial ne za ku ga sanan nan ku daga sama shi kuma wannan colorize din ne min na saka kalo kenan black and white sai ka samar kalo shi kuma wannan enhance shine wanda in hoton ka ya dan yi duku sai ka zo nan wajen ka gyara shi za ga yayi paste da kamar yadda suke nuna muku ga hinan daga saman nan za ku ga hinan suna nuna muku example so za mu ga colorize din nan ba ku example da shi muka yi colorize din haka dan akwai wani guy da ya turo mu hoton shi ma to sabe ce in gyara ma so bari in gwada muku da shi muka shiga ga hoton nan so wannan yanzu shi za mu yi colorizing muka yi wasu AD hakan nan so yanzu za su yi mana display AD din za ka ci ads ko AD ko advertisement hi dai talata kamar yadda in gaya muku shine riba su ma so bayan talla za su nan mu gashi nan daga nan wajen in ka gama kallon talla za ku gashi nan daga nan za ku ga wani sakanni yana tafiya 6 5 4 3 2 1 so duban tallace dole ka tsaya ka saurari duka tallan nasu gaba daya suka haka ka jira ga wani cancel can daga can saman za su nuna maka a wajen wancan cancel din sai ka taba shi in ka taba shi haka to yanzu ga hoton ka nan za su yi maka prepare din sa za su nuna maka gashi nan kamar yadda kuke gani haka gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan shine black and white idan haka kai ko kuma ka saka kalo nan shine black and white in haka ya ka saka kalo so ba iya wannan ba kawai koma wani kala ne in ma enhance din ne in ka taba haka still he ka ƙara kallon talla sai ka gyara shi in ma disgrace din ne in ma wanda kake so ka sa emoji ne gashi nan daga nan animate din nan in ka taba shi to shi ma still he ka kalli talla still he ka gyara bidiyon ka so na tabbatar zaka ji dadin wannan application in kawai abin da zai rige shine kai download din bidiyon ka kawai baka da yawa kai ka fara amfani da shi zaka samu features kala daban-daban kai ma a wanda kake so kar ku manta da subscribe sannan danna alaman karawa sannan ku mi wannan bidiyon namu like insha Allah bidiyo na gaba da zan kawo akan wani application shi ma mai karatara ko mai amfani insha Allah za ku same shi akan lokaci thank you